sarki talaka mu ne a cikin ta talaka mu ne. Malam Dodo ina lahiya, har yanzu ban ji kammalallen magana ba. Jagoran nan ɗan ƙwarai da albarka mai son talakawa ne, Dr. Kabiru Marafa, har yanzu ban ji kammalallen magana ba ta ya tsaya matsayin gwamnan jihar Zamfara. To ka kwantar da hankalinka, sako ya zo daga na Mama Marafa. Ya ce mutane su kwantar da hankalinsu. Dr. Kabiru Marafa hannu da yawa maganin kazaman miya ya ce kowa ya kwantar da hankali ne. 2027 zai zo ya yi mulkin gwamnan jihar Zamfara. To da na yi rantsuwa ban ƙara cin abinci har sai an tsayar da Kabiru Marafa gwamnan jihar Zamfara. To wallahi ƙara ka te ka ci. Dan yanzu maganar da aka yi ita ta an magana kenan. Yanzu 2027 Dr. Kabiru Marafa shi za a tsaya a matsayin gwamnan jihar Zamfara. To bari ita ce malanta na aza tuwon nan. Dan in samu in ci zazahen nan. Wallahi. Da na yi rantsuwa na ce ban ƙara cin abinci sai an tsayar da Dr. Kabiru Marafa matsayin gwamnan jihar Zamfara.